wata sabuwa yanzu an samu wata jaruma wadda ta ɗauki alƙawarin kawo ƙarshen Bello Turji da kuma yaransa wanda ko da wani lokaci suka addabi arewacin Najeriya. Idan ba ku manta ba, shi dai shugaban 'yan bindiga Bello Turji ya kwashe aƙalla yanzu shekara 10 yana wannan harkar ta'addanci, inda a arewacin Najeriya yake yin garkuwa da mutane, sannan kuma ya buƙaci a bashi miliyoyin kuɗi domin kuɗin fansa. Abin da yake buƙata kenan ko da wani lokaci. Idan kuma aka ce ma yanzu lokacin damuna ya kama irin haka, to za ka ga lalle Bello Turji babban gurinsa shine duk wani ƙauye da ke yankin da yake, to lalle ya ce sai sun biya haraji sannan kafin su shiga gonakai su noma. Abin da zai baka haushi shine wayannan 'yan bindigan kowa san cewar yanzu ba su da ƙa'ida. Duk wani ƙa'ida da suka kafa muku kuka yadda da wannan ƙa'ida kuka biya, to lallai wannan ƙa'ida ta zama aikin banza kuma za su zo su lalata ta. Domin yanzu ba su ɗaya ba su biyu ba, Bello Turji a jihar Zamfara yakan kafa irin wannan haraji in lokacin damuna ya yi, ya ce lallai sai an biya kafin a samu a shiga gonakai a noma. Sannan haka mutanenmu na ƙauye za su ɗauko wannan kuɗaɗe su bashi kuma su je su fara yin noma. To amma babban matsalar shine wani lokaci sai an yi noman nan an zo wajen kwashewa su ƙara zuwa su ce lalle ba za a kwashe wannan kayan gonan ba, sai an ƙara biyan wani sabon haraji, ko kuma wani lokaci ma su zo su sha shanu cikin wannan gonakai su cinye wannan kayan gonan gabaki ɗaya. Abin da ke faruwa kenan. To kaga kuwa duk wanda kasancewar azalimi ne irin wannan wanda kwata-kwata bai da ƙa'ida, to ni ina ganin kama ɓata lokacinka ka ce za ka bi ƙa'idar sa, lalle wannan aikin banza ne, kwata-kwata bai kamata ka yi haka ba, tunda kowa ya ga irin abubuwan da suka dinga faruwa a cikin ƙasar nan tamu Najeriya, musamman cikin wannan watan, inda an ga abubuwa da dama wanda suka faru na rashin mutunci wanda 'yan bindiga suke yi. Na farko, sakin bidiyon tsaraicin wata matar aure inda aka nuno wani ɗan bindiga yana yi mata fyaɗe. Wannan faifan bidiyo lallai ya tada hankalin jama'a da dama a kafafen sada zumunta. Sannan kuma mun ga wasu tsofaffi guda biyu wanda su ma wayannan tsofaffi lallai an rike su, ana buƙatar sai an biya miliyoyin kuɗin fansa kafin a sake su, wanda kuma a ƙarshe cikin wannan tsofaffi ɗaya ya rasu, tunda dama sun ce lalle suna da ciwon hawan jini. Wanda kuma ko da lokaci abinda 'yan bindigan nan ya kamata su gane shine duk wanda suka ga sun fa kama lalle 'yan uwansa sun ki bada wannan kuɗin fansa, to lalle ba san shi ne ba su yi ba, kuɗin ne babu. To ga su kun su 'yan bindigan nan kwata-kwata su fa ba ruwansu da babu. Duk wanda suka kama magana bi ce kawai ake, ko dai wannan kuɗi a kai musu ko kuma su kashe shi. Abin da ke faruwa kenan. Irin wannan zaluncin da 'yan bindiga suke a ƙasar nan tamu Najeriya, yau dai ni na tabbatar ko babu hukuma iya abin da za su yi kenan, kuma ba za su iya wani zalunci ya wuce wannan ba. Kuma abin da zai baka haushi shine shi dan Najeriya zaka ga duk abin da ya riga ya fara yin sa, ko yana da kyau ko bai da kyau, ba zai taba iya barin wannan abu ba. Kuma samun kaga an samu an magance irin wannan matsala yanzu na garkuwa da mutane abu ne mai matukar wahala. Domin yanzu duk wani tunanin da zaka yi ta ya za a bi a magance wannan abu, za ka ga tunaninka lalle ba zai iya kawo maka ga hanyoyi da za a ba. Sai dai a zahiri wasu suna gani inda yanzu za a daina amfani da takarda na kuɗi, lalle ya zama to duk wani kuɗi da za a bayar sai transfer, to ana gani in aka yi haka wani 'yan bindiga za a iya kawo ƙarshen su cikin ƙanƙanin lokaci. To sai dai kuma duk lokacin da aka ce yanzu za a koma duk abin da za ka siya sai dai kai transfer, to lalle za a takura al'umma. Kuma mafi yawanci idan aka yi haka, to lalle mahukunta su zaka ci gaba da tara ma kuɗi, domin kaga duk transfer da zaka yi lalle sai an cire wani abu daga cikin asusunka. To kaga yanzu idan ka je zaka saye naira 50 kai transfer a cire wani abu, in zaka saye na 10 kai transfer, to kaga a haka kuɗinka zai ci gaba da lalacewa. Amma inda a ce yanzu ana yin abin da ya kamata yin, to lalle in zaka transfer lalle ba za a dinga ɗaukar kuɗinka ba. To kaga da abin ne zai da sauki. Sannan kuma idan aka ce an fito da irin wannan hanya domin a yi maganin 'yan bindiga, shine na farko kaga yanzu babu yadda za a aiki karamin yaro ya je shago ya soma kaya. To kaga ta wannan hanya kaga jama'a lalle za su takura da dama. To amma ko da lokaci su mahukunta duk wata hanya da ya kamata a bi lalle a magance wannan matsala na 'yan bindiga sun riga sun san wannan hanya. To sai dai kawai a kibi a kyale, tunda za ga ƙasar nan tamu Najeriya duk shekara ana cire biliyoyin kuɗi, wanda kuma za ga ana siyan makamai ne domin a ci a yaƙi wa'annan 'yan bindigan. To amma abin da zai baka haushi shine sai ga mutum ya zo ya karɓi mulkin ƙasar nan tamu Najeriya, ya zo ya shekara 8 ya gama, za ga babu wani abin da ya kulla ma ƙasar nan tamu Najeriya. Sannan kuma idan ka fito ka faɗi gaskiya a matsayinka na ɗan ƙasa wanda lalle dokar ƙasa ta baka dama ka fito ka faɗi albarkacin bakinka, shi ma sai ga
ya zama tashin hankali, wanda a ƙarshe sai ga masu laifin su da ya kamata lalle a ce an kama, sai ga ba su za a je a kama ba, a'a kai da ake ganin ka a kafafen sada zumunta ka zo kai magana kuma kana cikin gari ba dan kana daji ba, a ƙarshe sai ga an bi ka an kama ka. Suka wani yan ta'adda za ga wani lokaci duk wanda suka sata sai sun kira waya sun yi magana da danginsa, kuma yanzu za ka ga ba za a iya tracking ɗinsu a je a kama su ba, saboda menene su suna da bindiga hannunsu. An san duk wani jami'in tsaro je kuskure ya ce lalle zai shiga daji wajen kamo wani yan ta'adda, to mun fa bai shi sa'a ba lalle za su iya haraka shi, domin kusan shugaban yan bindiga Bello Turji ba so ɗaya ba ba so biyu ba lalle an sha shiga dajin Zamfara domin a tabbatar da cewa an kamo shi ko kuma an kashe shi an zo da gawansa, amma kuma abin ya ci tira. Kuma babban abin da ke bada matsala shine informa da ake fama da su yanzu cikin gari. Za ga duk wani abu da ake so yanzu a shirya domin a shiga daji a je a kiyanta a nan wannan informa wanda suke cikin al'umma, wanda kuma kai ba za ka iya taba gane su ba, su za su daga waya su kira yan bindigan nan su ce lalle jami'an tsaro suna nan sun shirya za su zo wurin ku, to a ƙarshe da sun ji an gaya musu irin wannan sai ga lalle sun samu guri sun yi kwantan bauna, wanda a ƙarshe ko da jami'an tsaron nan sun je sai ga sun kama jami'an tsaro gaba ɗaya sun bi su sun kashe su. Abin da ke faruwa kenan, to shi yasa kake ganin wannan matsala yanzu za a dade lalle ba samu kawo karkin ta ba, kuma za ga da dama su jami'an tsaro kananan daga cikin su yan sanda ne ko sojoji ko yan sakai, za ga kullun suna cewa manyan su ne ba su ba su izini ba, amma su suna ganin in dai manyan su suka ba su izini cikin awa 24 lalle za su iya murkushe wayannan yan bindigan. Sannan kuma za ga shi ma duk wanda ya fito kafafen sada zumunta ko gidan rediyo ko gidajen jaridu ya irin wannan magana, a ƙarshe shi ma za ga lalle duk inda yake an kamo shi, a ƙarshe an kore shi daga aiki, wani ma banda shi sai an hada mai da dauri dan menene a'a ya fito ya faɗi gaskiya, wanda kuma kowa san cewa lalle gaskiya kwaya ɗaya ce ba kwaya biyu bace ba, dole a fito a faɗe ta, sai dai wanda kwanan shi ya kare in ya so in sun kama shi lalle su kashe shi, amma lalle ba zai taɓa yiwa a kyale mutane kamar dabbobi ba, gashi sun yi kuskure kuma wai ba za a fito a faɗa musu gaskiya ba saboda ana tsoron kamu, wanda kuma kowa san cewa irin wannan kamu da 'yan sanda suke bai da wani amfanin komai, domin an san cewa lalle da yana da amfani. Yau ƙasar nan tamu Najeriya masu laifin nan gaba ɗaya da an waye gari lalle dukkanin su ko ɗaya babu an riga an gama kame su, to amma abin da zai baka haushi ko da an kama kama yanzu inda kan ka zo ka faɗi gaskiya ne to lalle aikin banza ne, kai ma dole za a sake ka tunda ba kisan kai ba. Kuma a nan ƙasar tamu Najeriya mai kisan kai an kama an saki, mai fyaɗe a ƙasar nan tamu Najeriya an kama an saki, yan Boko Haram an kama an saki, yan bindiga an kama an saki, duk ire-iren wannan kowa a ƙasar nan tamu Najeriya ana kama ana sakin su. To barantana kuma a'a kai wanda zaka fito kawai ka ba gwamnati shawara sai a ce a kai mai laifi ne a kama ka a je a rike ka, wanda kuma kuna gani idan ba ku manta ba a shekarun baya akwai wani bawan Allah wanda ake kira da Diyata, wanda shi ma yana fitowa ne lalle ya faɗi gaskiya akan abubuwan da suke faruwa a ƙasar nan tamu Najeriya, amma kuna gani sanadiyar haka wannan bawan Allah tunda aka kama shi kusan yanzu shekaru 10 kenan tun kusan farkon mulkin tsohon shugaban ƙasar Najeriya Muhammadu Buhari, wanda har yanzu ba a samu ganin shi ba, sai daga baya bayanan ne aka samu wani ya fito wanda ake kira da Musa Kamarawa, inda ya faɗi sunan wasu 'yan sanda ya ce lalle su ne suka kashe wannan bawan Allah, kuma su ya kamata lalle shugaban 'yan sanda na ƙasa ya sa a bincike su domin a tabbatar da wannan gaskiyar magana nashi da ya faɗa, inda ya ce yanzu haka yana da faifan bidiyo a hannunsa, inda ya ce lalle duk da aka ce yanzu shi an kama shi to lalle wannan faifan bidiyo za a sake shi kuma zai watsu duniya lalle mutane su ga yadda aka kashe wannan bawan Allah, wanda kuma dai har yanzu wannan magana shiru ba a ƙara jin ta taso ba, tunda shi ma Musa Kamarawa kowa san cewa lalle tsohon barawo ne. Akwai faifan bidiyon sa wanda lokacin da 'yan sanda suka kama shi shi ma yana yin garkuwa da mutane, to amma kuma daga baya bayan nan ya tuba lalle ya daina wannan harka na 'yan bindiga, wanda kuma yanzu shi yasa ko da lokaci yakan fito kuma yakan tona masa asiri, sai da irin wannan tonan asiri da shi Musa Kamarawa yake fitowa yake yi ma wayannan addalumai na ƙasar nan tamu Najeriya, to lalle abin yana bata musu rai, kuma ko da lokaci suna bin diddiki akan sa domin shi kanshi su ga sun kama shi in san samu ne sun ci mutuncin sa, to amma kuma Allah yana bashi kariya, duk da ma dai wasu suna cewa yanzu Musa Kamarawa kwata-kwata baya ƙasar nan tamu Najeriya, yanzu haka ya fita ƙasashen waje saboda gudun sharrin wayannan mutane da yake tona masa asiri. Dan Allah dan Annabi, idan yau ne farkon zuwan ka wani tashar tamu, ka danna mana alamar subscribe, ka danna mana alamar ƙararrawa, ka share din bidiyon nan kai lakin, muna godiya sosai. Ga cikakkun bidiyoyin don ku kalla. Alhamdulillah na ji daɗi sakona ya isa ga shege tsinanne la'ananne wato Bello Turji, sakona ya isa inda ya kamata ya je. Na gode, na ji daɗi da aka tura maka don ubanka. Sakona ya isa har an biyo ni ana min barazanan cewa za a kashe ni, za a kaza, wallahi ƙarya kuke yi, wallahi ba zan mutu a hannunku ba, tsinannu la'anannu 'yan ta'adda, wallahi na fi ƙarfin ku, wallahi na fi ƙarfin ku. Kun ga wai dan kun mun barazana to an yi ƙara min kai ne kuka yi dan ubanku, na fi ƙarfin ku wallahi. Kuma ga wani sabon sako da za a sake mayar maka Bello Turji, duhun uwarka, uwar da ta haife ka ma Allah ya tsine mata ta kama mana bala'i, uban da ya haife ka Allah ya tsine mishi da ya kama mana bala'i, Allah ya turmusa ka da kai da mabiyanka, dama dan wutan jahannama ne, abincin wuta ne, ke gutsi na nula annan in iska yan ta'adda. In ka ji zafi ka tuba ka koma ka kama Allah, shege tsinanni matsiyaci. Yan barandanka da yaranka kuma da kuka fara turon wai ni kuke wa barazana dan ubanku, wallahi ƙarya kuke.
wallahi ƙarya kuke yi. Kuma barazanar cewa za ku biyo ni har inda nake ku kama ni, wallahi ƙarya kuke yi. Allah dan ubanku, ai me yi baya faɗa. In kunne ya ji